Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Yanzu mun kammala karatu. Mun zana jarabawa kashi. Kashi har mun zo daidai inda zamu rabu. Kin taɓa tunanin zuwa wannan rana? Jiya kamar yanzu ban fara tseren fargaba ba. Tunani na bai fara cakuɗuwa da damuwa ba. Gashi yanzu cike nake da firgici. Idan da zan fallasa miki abin da ke cikin raina, za ki gane cewa na fi kowa fargaba da damuwa halin da zan shiga. Said, na koyi rayuwa da kai. Na koyi jingina da kai. A duk lokacin da nake buƙatar hutu. Amma gashi yanzu ban san ya zan kasance ba. Kar ki damu. Kamar yadda muka saba rayuwa cikin makaranta kullum a tare jere, babu abin da zai sauya insha Allah. Ta yaya? Dan karamin lokaci. Ina zuwa gida da magana aure ki zan tare iyayena. Wannan ya fi min komai daɗi. Shi zai zama alluran da zai hana ni faɗuwa. Ina son ki Nafisa. Kin shaida kuma duniya ma ta shaida. Bisan ba zan yi wasa na rasa ki ba. Ina zuwa gida kai kaɗai zan jira. Don haka ina jiran ka masoyiya. Can, kika ce kun bar cikin gari kun koma ƙauye. Kada wannan ya zama dalilin rashin zuwanka gobe, domin ba zan iya jura hakan ba. Gobe zan zo insha Allah. Me sunan ƙauyen? Wallahi ban sani ba, amma yanzu zan je gidan kawuna, shi zai kai ni inda suka koma. Shikenan, idan kin je, ki ce ina gaishe da su, kuma ki gaya musu dan sai yana nan zuwa. To, ku je in saki a abun hawa ko? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba. Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Umarnin iyaye idan an baza a dace, daɗi ko rashin sa da rintsi makauci. Abinda babba ya hango yaro ko zai hau itace, ba zai arba da shi ba, na ce makauci. Kalan nan ma da irin ɗan murmushi haka. Bai sai wani irin kullum da kake ci. Ka san ba na son kai kulliya mai zafi don kar ka fita wadda ta ɗan sace mun kai. A haɓar Allah. Ayin to sosai ma. Man janaraitan nan zai kai mu wayewan garin yau kuwa? To, bara na zo raka ka sai in je in duba in gani. Idan ba zai isa ba idan za ka dawo sai ka taho mana da shi. Na tashi dawowa kin ga sai in taho da abun nan. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, masha Allah. Kai san da zuwa. Yau gidan nan na cikin farin ciki dan mama ya dawo. Wallahi mama tun jiya nake dauki farin cikin zan dawo. Da fatan kuna lafiya. Lafiya kalau wallahi sannu san da zuwa. Abba shi baka fita ba. Ban fita ba. Ai tun lokacin da ka sanar da ni cewa kana nan tafi, shi yasa na dan jinkirta. Saboda akwai wata magana mai muhimmancin gaske da nake so na sanar da kai. Idan ya so kuma idan muka kammala sai na fita. Magana ce ta sa baka fita ba kenan Abba. Kwarai kuwa. Ka kuwa san cewa tana da matukar muhimmanci mai lamba 1. Gaskiya ne. Sanin muhimmancin kasuwanci a gurinka har akwai wani magana da zai dakatar da kai ka tsaya a gida ya fita ba aiko abin ya kai. Kwarai kuwa, maganar ce take da muhimmanci a gare ni, don haka shi ma nake so ya ɗauke ta da matuƙar muhimmanci. Shin na taɓa sanya ka dole
ka yi wani abu? A'a, duk abin da ka ce in sai ka bani zaɓi. Yawwa, amma ina so ka sake tunani. Shin na taɓa tirsasa ka akan cewa dole ka yi wani abu? Ina sana abba, ba ka taɓa tilasta ni ba. Saboda me? Saboda kare duk wani tsare-tsaren rayuwata. Haka ne. Amma yau maganar da nake so in faɗa maka, ina so ka ɗauke ta cewa dole ce. Ba zaɓi nake baka ba, umarni ne nake baka. Kuma ka san cewa ina da sharaɗi, kuma ka san sharaɗi na. Kaga yanzu ka kammala karatu, kuma kuna jira ne yanzu a tura ku NYSC. To abin da nake so da kai, ba na buƙatar ka wuce wata 3 a cikin gidan nan ba tare da an yi aurenka ba. Ai wannan abun farin ciki ne. Abba, dakata. Ba na buƙatar komai a gurinka. Tun daga kan sadaki, hatta hular da za ka sanya a kanka domin a ga an yi ingantaccen biki. Amma kamar yadda ka sani, ina da sharaɗi kuma ka san sharaɗin. Na zaɓa maka matan da za ka aura. Umarnin iyaye idan an baza a dace, daɗi ko rashin sa da rintsin karma. Abba, yaya, kana da magana ne? Abba, ba ka bani dama na zaɓi wacce yake so ba. Shi yasa kafin ne maka wannan magana na faɗa maka cewa dole ce, kuma ba wai zaɓi na baka ba. Saboda haka idan har baka san abin da ake nufi dole ba, to ka je ka yi tambaya, ka yi bincike. Idan har ka gano amsar dole, idan na dawo sai mai magana da kai. Daɗi ko rashin sa da rintsin karma kauce, abin da babba ya hango yaro ko zai hau itace, ba zai arba da shi ba. Na ce kalma kauce. Na isa ƙauye lafiya, gani ina cike da kewanka. Haka kawai na ji ya kamata in sake nanata maka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Na tabbata kai za ka ba da labarin ba zan taɓa jin daɗin ganinka a cikin wani yanayi ba. To me abin wani tada hankali tun azkaɗi ka saki hankalinka? Mama na ruɗe. Me ya ruɗa ka ɗan mama? Anya babu wani abu da na yau baba. Wannan hukuncin da yanke ya yi tsauri. Ware tilasta na akan ne komai a duniya akan wannan hukuncin da ya zartar. Duk da bai taɓa dirjiya da kai ba, amma kana da labarin taurin kansa da tsatsauran ra'ayi irin na mahaifinka idan ya magana ji yake kamar faɗar Ubangiji. Don haka ɗan mama ka rufa mu kanka asiri ka anshi wannan. Haba mama, ke kamata ki zama garguwata. Idan kika bar shi ya aikata haka a kaina, ya kashe ni. Ina da wacce nake so na aura. Ka yi haƙuri. Abin da zan ce maka kenan ka daure ka ci abinci. Mama anya dama can baba yana so na. Yana son ki mana. Ya kake faɗa irin wannan furicin? Mama baki ji irin sakon kika ce ya baki ki sanar da ni ba. Aure fa kika ce. Aure. In ban da abinki, Nafisa wani uba ne zai bai shi ta kai matsayin kamar irin shekarunki haka ba ta yi aure ba. Haba mama. Ko zama ban yi ba daga dawowa na. Tunda na ji wannan maganar na san ya daɗe yana gaya miki wannan maganar. Ke da kike da kawaici? Maganan kenan da ita yake kwana da ita yake tashi. Kin san shi tsohon soja in ya rike abu kamar dutse haka yake. Ina da alƙawarin da yake kaina. Shi yadda yaran ƙwarai suke idan iyayen sun zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a gare su. Baba. Ni ne na ba da wannan saƙon a sanar da ke tun kafin ki huta. Nan da ɗan kwanaki zan aurar da ke ga yaron babban amini na. Sanin kanki ne, kin san ibtila'in da ya koro da mu daga birni muka dawo ƙauye. Don haka ba zan yadda al'adansu ba in ɗauki namu. Nan da ɗan kwanaki zan miki aure dole. Haba mala, wane da zaka aure mata da shi a ƙauyen nan?
Ta yi makaranta fa wanda zai fahimce ta ko da bautar ƙasa ne bata ta je ta yi. Aure bai fi karatu ba? Ko kuma aka ga miki shi wanda zan aura mata hakan baya faruwa da shi? Nan da ɗan kwanaki zan mata aure, abu umarni na. Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Umarnin iyaye idan an baza a da. Sayyid, Wani jimirin ki somehow, me faru? ina cikin damuwa da fargaba. Ni ma haka. Damuwa ta ba irin taka ba ne, Sayyid. Don za ta iya zama ajalina. Bisa babu damuwar ta kai wannan. A yanzu haka ana ƙoƙarin raba ni da ke ne. Yanzu haka an bani umarni. Irin umarnin da aka bani, har an sanar da ni cewa aure za a yi min. Har an zaɓa min wanda za a aura min. Ni ma haka Nafisa. Wallahi zan iya mutuwa idan babu kai. Don Allah kai wani abu. Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi. Abba, na tabbata idan har za ka yi min adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka a kan wani abu wanda ba shi ne ba. Shi yasa yanzu na baka haƙuri. Na yi wa kaina faɗa. Ban taɓa nema ba a wajenka na rasa ba. Bai kamata ka saba min abin bijire ba. Lalle ka yi tunani mai kyau. Yanzu me kake buƙatar ka sani? Ina so in san gidan su yarinyar. Gobe insha Allah zan je mu tattauna. Wani hanzari ba gudu ba. Ka san ƙauyen Marke? Can za ka je. Yarinyar ƴar canci. A yanzu haka tana can. A can za ka je ka same ta. Ƙauye baba? Ƙwarai kuwa. Kar ka ce komai. Abin da nake so da kai shine ka je ka fara ganin ta tukunna. Kuma idan Allah ya kai mu gobe ka zo ka same ni, zan haɗa ka da direba sai ku tafi da motar da na bar maka. To baba. Yawwa, an mana kwatancin gidan Aliyu Marke kuma a bisa dukkan alamun da aka mana kwatancin kamar nan ne gidan. Tabbas nan ne gidan, kuma ga dukkan alamu
Duk wanda ya kwatanta muku gidan nan tabbas ya kai cikakken aminin mahaifina. Amma mu a nan Kaftin Bala muke ce masa saboda gaba. Ran shigan turo muku shi. Kowa ya tambaye sunan shi, wa sunan zai ma amfani. Sannunku. Sannu baba. Yau sannu daga Kaduna. Sunana Sayyid. Ni ne babban yaron Alhaji Yusuf. Magajin dukiyarsa da kasuwancinsa. yaro kenan. Na san ka tun kana yaro. To amma me yasa kake nanata min alakanka da mahaifinka? Na san saboda wannan ne ka ne muka haɗa auren ƴarka da ni. Saboda ta ce riban auren ɗan masu kuɗi. Saboda ka gaji dukiyarsa ko? Sai dakata. Kai direba ne kawai. Idan ka sake samun baki zan ci mutuncinka. Kai kuma barka jin gaya ma. Na san ire-irenku. ‘Yan ƙauyen jahilci da rashin hankalin da ke damunku. Kuna so ku toye haƙƙin mutum domin cika burinku. Ku barkaji ba zan aure ‘yarka ba. Ko da a ce ‘yar gwal ce, ba ta na ‘yar ƙauye ƙazama. Look at me. Ɗan birni matashi. Za ka zo ka haɗa aure jagwalin ‘yarka da ni ƙazama. To wallahi ba zan aure ta ba. Dakata! Dan ubanka. Mahaifinka ne ya turo ka faɗi min wannan kalmar koko daga kai. Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure ‘yarka ba. Baba, tabbas lahira za ta yi baƙo yanzu. Kai ɗan gidan uban wane ne da za ka zo ka jawo kanka mutuwa a birne ka inda bai kamata a birne ka ba. Kai Usman, idan ka sake ƙara furta wani kalma anan, zan yaye ka daga rayuwata. Oh, dama haɗar da ba kake tarawa kuma kai so ka haɗa zuri'a da mu? To wallahi mun fi ƙarfinka ba zan aure ƴarkin naka ba. Aikin banza kawai. Za ka zo mu ce ne ko za ka bani ki? Ka tsaya wannan ɗan daban ya kashe ka. Matsayin uba ya zarta a dingamar haka. Duka abin da kai za a yi ma ƙara tara. Duka abin da ruhi ya je jiki yake faɗi. Ruhin tausayi. Lafiya lau mama ba abin da ne. Hawan jinin baba ne ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku. Lafiya? Mama, ina wanda baba ya ce sai ya aure Nafisa. Shi ne ma baba rashin kunya. Lafiya? Me yayi? Ai ba ma abin da bai yi ba. Ya ma baba rashin kunya. Ya zage baba, kai har dukan baba ma ya kusa yi. Yanzu asibiti nake so mu je mu kai baba. Ina zuwa mama. Ka cuce ni. Ka ci amanata. Baka tabbatar mun da cewa kai dan halak bane. Baba ka yawo. Na kasa yi maka biyayya akan yayin da ba dace da ni bane. Ka nuna min cewa ni banza ne. Ni mutumin wofi ne. Anya kuwa laifin nan da kai mun zan iya yafe maka kuwa? Baba yanzu aminin ka yafi yaranka. Yafi ka. Nace yafi ka. Bai taba so samun zuciya kamar yadda ka so samun zuciya ba. Bai taba karya min zuciya kamar yadda ka karya min ba. Saboda haka ina mai tabbatar maka da cewa daga yau ba ni ba kai. Saboda haka ka aje min mukullin motata, kuma duk wani abu da ka sani cewa zai haɗa ni dangantaka da ni da kai, ka tabbatar da ka ajiye mu. Kar ka sake dawowa nan gidan. Mutumin banza, mutumin wofi. Sakare shashasha kawai. Abin da ake faɗa musu ba shi suka ɗauka zuciyar suna yi ba. Alhaji. Kar ki ce da ni komai. Na faɗa miki.
wani guri muke. Iyaye idan an baza a dace daɗi ko rashin sa da rintsi karma kauce abinda babba ya hango yaro ko zai hau itace ba zai ba a duta ne amma ko a gace ta ai wallahi tsira Hai, okay. Bai taɓa so samun zuciya irin yadda ka so samun ba. Sai menene ma a gaba?